Ranar wanka cibi baya ɓuya, ranar wanka cibi baya ɓuya, ranar wanka cibi baya ɓuya, ranar wanka cibi baya ɓuya. Gina na san cewa yanzu dole zan je hannu, amma yanzu ba na son wani ya san inda jakan nan take. Karka damu oga, iya wuya iya rantsi, dan amana ne fa, ba wanda ya san iya wuya iya rantsi, ba wanda ya isa ya san inda jakan nan take. Damu oga, kwantar da hankalinka. Musa wannan fa. Da hankalinka oga, ba wanda zai isa ya san inda jakan nan take. Jakan nan ma ba ko oga ko kashi ba za su gane wallahi. Abin da yake son zama kana san da cewa ko da yaushe ne zai iya shiga hannu, amma kai dai ko da sun kan maka ne kan ka faɗi ba kowa inda ka kan Barka da wa ba bai cin mun ba, na take abin da ba su taka ba, wa abin ba wanda zai cin mun, na take abin da san cewa San cewa yanzu nan mutanen da mu suka sa mai ido a wannan area gaba. na san da wannan kai dai oga kai ka gyara takun, ka gyara takun. sai ka tabi Ka san yadda za ka bi da su. Wannan ma ba da muke ban yadda da area nan ba, yasa nake gaya ma ka gyara takon ka. Daga cikin goma mutum biyar ka sani kake yawa da su baka san sauran ba? Ba za ka gaya min gaskiya ba? Gaskiya nake gaya. Kai ba za ka gaya min gaskiya ba? Ba ka faɗa min ba. Ka gaya min gaskiya. Gaskiya na gaya ma. Ba ka san sauran ba? Eh. To ba za su jin kai gaya ba. Za ka faɗa min ko ba ka faɗa min ba? Za ka faɗa min ko ba ka faɗa min ba? Eh, za ka faɗa. Za ka faɗa. Za ka faɗa. Ba za ka faɗa ba. Na yana daga ka faɗa ko? Gaskiya nake gaya ma. Gaya min gaskiya kawai ka huta. Me yasa kake son ka wahalar da mu ne? Wanda na sani ko nake gaya ma. Mutum biyar kawai ka sani baka san sauran hudun ba. To me yasa kuke yawa su tare? Billahi ko kashe ni za a yi, karka damu oga, ba zan faɗi inda jakan nan take ba, ka sa ranka a inuwa, wannan ai ƙananan shegu ne, ba abin da za su iya. Hello ga. Ina taurin gan sayayya. An yi yadda ya kamata, amma sai mutum hudun nan wai mutum biyar nan kawai sani bai san sauran hudun ba. Yanzu abin da zai faru to, ka gaya masa, ka tambaye sa ya gaya maka inda ya ajiye jakan nan. Idan kuma bai faɗa ba, ka ci gaba da bugun shi har sai ya faɗa. Ake shi kenan ga an gama zin nan. Yanzu a ina ne kuka ajiye wannan jakai? Ni jakan ban san inda ya ajiye ta ba. Na tambaye ka can baka gaya min cewa ko ku nawa bane. Yanzu na zo ne wannan tambayar jakai. Ba ga mun cewa nawa ka jakan Ai nan. su suke gaba da jakan ne kuma sai aka kama ni daga baya, ban san ina suke da ita ba. Kai baka san inda suka yi ba. Ban san inda suke da ita ba. Sai kai ragwar dabara muka same ka. To bari jikin kai gama za ka ba mu sauran bayani. Kasan na gaya ma. Ba ka bada gaskiya mai nauka jikai. Gaskiya ta guri ne ga mu. Nauka jikai. Allah bai gaskiya ta guri ga mu. Ba ka nauka jikai. Tashi zo. Ba ka shi ma. Tashi zo. Allah bai da alamu wannan fa yana ga ya san koyi mai da wannan lamarin nan za na kyale shi. Ba zai yiwu ba, ta ya za a kyale shi idan an sake shi wacce hujja muke da ita a hannu. Shi kadai ne hujjan mu, ba mu da wata hujja. Don haka duk yanda za a yi a matsayi, idan ya ƙi faɗa ne sai mu ci gaba da bincike, amma mu ajiye shi. Ba ke ta shi kenan ku kan san da yau. Thank you.